الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتلك الأيام نداولها بين الناس يوم الأيام gawatar ramadan hijrar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443 Allah ya saki juyo da mu wannan wata mai albarka muna roƙon Allah da ya ba mu karfin gwiwa da kuzari wajen kadaita shi da bauta da neman kusanci a wajen sa Allah ya datar da mu da ayyukan alkhairi. Allah ya azurta mu da karban ayyukan mu. Allah ya gafarta mana laifuffukan mu. Allah ya gafarta mana laifuffukan mu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su zama ƴantattu a cikin wannan wata daga wuta. Waɗanda suka rigaye mu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa in aljanna. Babban limamin wannan masallaci namu marigayi Alhaji Ahmadu Allah ya gafarta mishi Allah ya sa kwanciyarsa ya zama hutu ne gare shi Allah ya yi zuriyarsa albarka mu da muke raye Allah ya kyautata ƙarshen yau insha Allah za mu fara gabatar da darasi na tafsirin alqur'ani a cikin wannan masallaci mai albarka na isnaicin wannan shekaran mun zabi mu dauko tafsirin alqur'ani daga suratul isra suratul isra sura ce makiyya yana daga cikin manyan darussa da suratul isra take karantarwa shine tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabi Muhammad manzon Allah suratul isra'in ta yi gamsasshen bayani game da alqur'ani cewa saukakken littafi ne daga Allah Allah ya saukar da alqur'ani domin a shiryar da bayi zuwa ga hanyoyin alkhairi duniyar su da lahirar su Suratul Isra'i ta yi bayani game da Banu Isra'ila da kuma abubuwan da ya faru da Banu Isra'ila na afkawa cikin sakon Allah da suka yi da kuma abin da ya biyo bayan wannan sakon Allah. Tsari ne na Allah wanda baya canzawa. Babu yadda za a yi wata al'umma ko wani mutum ya shiga cikin sakon Allah dumu-dumu kuma ya zauna lafiya ba zai yiwu ba zai yiwu ba a taba samu sakon Allah da zaman lafiya ba
har sai dai kuma idan al'ummar ba mai rabo bace to nan kuma sai a mata istidraj. Suratul Isra'il ta ja hankalin bayi game da natsuwa da tsayuwa wajen kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Suratul Isra'il ta tunasar da bayi ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su akan bayinsa. Abinda ke wajibi akan bayi shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala, komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kadaita Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin waɗannan darussa da zamu gabatar. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To sai Allah ya ce bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa الذي باركنا حوله ليريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ونر آية تفرقوا أفرقوا سورة الإسراء تاي بياني جمد إسرائي دا الله ييد من زم الله صلى الله عليه وآله وسلم دا مكة زوا بيت المقدس. Sannan aka yi ni'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai, inda anan Allah ya bashi waɗannan salloli da muke yi guda biyar a cikin kowane dare da wuni. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce furija an saqfi baiti wa ana bi Makka. Annabi ya ce wata rana ina kwance a Makka, a wata riwaya a gidan Ummu Hani ƴar uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Talib, a wata riwaya a cikin Al-Hijr annabi ya ce fa furija an saqfi baiti, sai aka yayi saman ɗakina. Annabi ya ce ina kwance ina bacci, sai naga an yayi ɗakin da nake kwance a cikinsa. Fannazala Jibrilu, annabi ya ce sai naga mala'ika Jibril ya sauko cikin ɗakin. Mala'ika Jibril na sauka, sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tafi da shi Masjidul Haram. Fafaraja an sadari, sai ya buɗe ƙirjina. Thumma gasalahu bima izamzam, sai ya wanke kirjin da ruwan zamzam. Ya ce ya zo da wani akwashi a hannunsa wadda yake cike da imani da hikima. Ya ce bayan ya tsabi kirjin nawa, sai ya ɗura wannan imani da hikima, sai ya mayar ya ɗinke, sai ya gyara. Alayhi salatu wassalam, ya ce sai aka zo min da buraq. Annabi ya ce wata dabba ce fara, wacce bata kai alfadari girma ba amma ta ɗara jaki kaɗan. Annabi ya ce wannan dabba buraq tana sanya ƙafanta ne a iya inda ganinta ya ji. Duk inda za ta iya hanga, to za ta sa ƙafanta a iya ganinta. In ta sa ƙafan, to ƙafa na gaba in ta ɗaga, shi ma za ta sa shi ne a iya inda ganinta ya tuƙi. Annabi ya ce sai aka ɗora ne akan wannan bura. Annabi ya ce sai aka nufi Baitul Maqdis da ni. Bayan mun isa Baitul Maqdis a cikin wannan dare, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai na je na ɗaure wannan buraq a inda annabawa suke ɗaure ababen hawansu, domin Baitul Maqdis kamar wata cibiya ce ta annabawa. Akwai turke da duk wani annabi da ya zo wajen da abin hawa, to a wannan turken yake ɗaure abin hawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma sai na je na ɗaure na wata guwar a wannan kututturen, a wannan maɗaurin da annabawa suke ɗaure nasu.
annabi sallallahu alaihi wasallam yace sai na wuce na shiga masallacin baitul maqdis nayi nafila raka'a biyu annabi yace ina gama nafilan na fito sai na gama malaika jibril dauke da wadansu kofuna guda biyu dayan giya ne a ciki dayan madara ne a ciki amma a lokacin ba amma haramta shan giyan ba annabi sai yace ka zabi sai yace ma annabi ka zabi guda daya annabi yace na duba na kalli giya na kalli madara annabi yace sai na dauki madara sai malaika jibril yace asabtal fitra da giya ya dauka da wata ilba wannan labarin yanzu ake yi ba yace ka dace da fitra al'ummar ka ta dace da fitra a wata riwaya a wannan karon Allah ya tara mishi annabawansa ya musulmanci kafin aka haura da shi mi'raji zuwa karbo sallah annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace muna tafiya sai muka isa sama ta daya malaika jibril ya kwankwasa ta aka tambaya wane ne yace jibril ne kai da wane ne yace da ni da muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an aika yazo ne yace an aika yazo ne yace sai aka bude ana budewa yace sai naga annabi adam alaihi salatu wassalam yace annabi adam ya mun addu'ar alkhairi yace da dan albarka Allah ya maka albarka yace annabi adam ya sami albarka ya mun fatan alkhairi yace sai muka wuce annabi adam sai muka doshi sama ta biyu muna isa sama ta biyu annabi malaika jibril ya kwankwasa sama ta biyu aka mishi irin tambayar da aka mishi a sama ta daya ya amsa aka bude yace ana budewa sai ga annabi Yahya da annabi Isa alaihi salatu wassalam domin dama su annabi Isa da annabi Yahya ƴaƴan innoni ne da mamar annabi Isa da mamar annabi Yahya yace da kanwa yace suka min addu'a suka min fatan alkhairi suka samu albarka annabi yace sai muka wuce su sai muka haura sama ta uku aka yi mana tambayoyi irin wanda aka yi a samomin da muka wuce a baya aka bude yace sai ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam annabi yace amma an yi kyauka e kasan shi mata ma da suka ganshi suka ce ma hadha bashar lokacin da suka ga annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suka ce wannan ba dan adam bane kyau haka suka ce wannan sai dai malaika malaikan ma mai daraja a cikin malaiku yace annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya sa mini albarka muka yi bankwana muka wuce muka je sama ta hudu an malaika jibril ya kwankwasa aka bude yace sai ga annabi Idris alaihi salatu wasalam dama Allah yace wa rafa'anahu makanan aliyya yace annabi Idris alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka muka yi bankwana muka wuce muka je sama ta biyar aka bude yace sai ga annabi Harun alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka ya mini fatan alkhairi muka wuce muka je sama ta shida sai ga annabi Musa wa kallama Allah Musa taklima shi annabi Musa aya ne a harkar gwagwarmaya suka ce idan ka bibi tarihin annabi Musa da labarinsa domin yana daga cikin annabawan da kissan su yafi zuwa a Qur'ani idan da zaka karanta tarihin annabi Musa a natsi ka ga yadda rayuwarsa ta gudana da yadda yayi fada don tabbatar da gaskiya da yadda yayi fada da masu yakan gaskiya da yadda ya samu tabbatuwa suka ce ko baka da mai fada zaka zauna lafiya a rayuwa shi yasa ko annabi sallallahu alaihi wasallam aka cutar sai ya ce rahimallahu Musa
sai Allah ya ji kan annabi Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara yace an cutar da shi sama da irin wannan cutar wanda aka mini yace kuma yayi hakuri kuma ya ci nasa annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi yace shi ma ya sa mini albarka ya mini fatan alkhairi muka wuce muka je muka kwankwasa sama ta bakwai aka bude yace muna hawa sai ga annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yace yana jingina a jikin baitul ma'mur yace wannan masallaci na baitul ma'mur yana can sama ta bakwai wannan masallaci annabi yace duk rana mala'iku 70 suke sallah a cikin masallacin idan sun fita sun tafi kenan har ranan alkiyama ba za su dawo ba gobe ma waɗansu 70 ne da su shiga su yi sallah in sun fita sun tafi kenan har ranan alkiyama jibi ma tunda Allah ya shimfida sama haka ake yi har tashin alkiyama yanzu don Allah kai don ba ka yi sallah ba akwai wata matsala wallahi ba matsala ai arma da garan da mutane suka gane kowa na yi wa kansa ne wallahi kowa ya huta idan aka kira sallah ka tashi ka tafi sallah kana daddanna wayanka wallahi da kai kuka kai nadama akan haka don wa kanka kake yi wa wakanka kake yi wa wakanka kake yi wa duk abinda muke yi wallahi ba abinda wai Allah yake da riba ko faduwa a ciki duka abinda muke yi muna yi makanmu ne in kaga mutun na kyautatawa yana mutuntawa ya tsaya akan imani ya tsaya akan sunna ya guji bid'a ya tsaya akan ayyukan alkhairi makan sa yake yi wa wanda ya munana makan sa yake yi wa Allah wadatacce ne yace annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yamin addu'a yamin fatan alkhairi yasa mini albarka yace muka wuce da malaika jibril sai da muka isa sidratul muntaha ita sidratul muntaha nan ne iya wajen da ake taka makowa birki ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalus salih yarfa ko ayyuka aka dauka da su duk abinda za a haura da shi sama in ya je gun agun yake tsayawa a karba Allah in zai saukar da wahayi daga gun ake karba a zo da shi kasa amma ba a wuce wannan waje annabi ya bada labarin sidratul muntaha yadda bishiyar take idan ta kada yace sai ta canza kala annabi yace banda Allah ba wanda ya isa ya siffanta maka kyan wannan bishi aka ba ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan salloli da muke yi guda biyar a wuni amma lokacin da Allah ya bashi salloli 50 aka farlanta mana a cikin kowane dare da wuni kenan da yanzu kaga kusan duk minti 12 ko 15 akwai sallah bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karbo waɗannan salloli ya sauko tare da malaika jibril sai annabi Musa ya tsare shi yace mishi me aka farlanta ma al'ummarka yace sallah guda nawa yace 50 yace in baka shawara yace eh yace ka je ka roki Allah alfarma ya rage sallolin nan yace ina da working experience akan banu Isra'ila yace mun buga da banu Isra'ila yace ka je a rage annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma aka rage ya dawo annabi Musa yace ka koma a rage ya koma aka rage ya dawo annabi Musa yace ka roki Allah ya rage maka ya koma har aka dawo waɗannan guda biyar yace an yi baka koma a dan rage bai ce wallahi ina kunyar Allah alaihi salatu wassalam Allah yace mishi ku je ku yi biyar din zan dinga bayar da ladan 50 din duk sallar azhar idan kai azhar ka sallame ladan azhar guda 10 da a baka idan kai la'asar ka sallame ladan la'asar guda 10 da a baka dukkan waɗannan salloli
adadin su an rage amma Allah bai rage ladan guda 50 din ba ai kaga wanda bai sallah ai asara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka dawo da malaika jibril zuwa baitul maqdis daga nan annabi sallallahu alaihi wa sallam aka dawo da shi makka yazo ya karasa wayan gari a garin makka bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo gida to kuma sai ya fara tunanin yadda za a yi kare jini biri jini da mutanen makka wannan labari ya ba su yadda asalin labarin da sun gaskata ma gaskiya ne ba su yadda ba bare abinda zai dauki hankali irin wannan annabi yana zauni ya koma gefe da safi yana tunanin ta ina zai bullo mai isar da wannan sako cewa an farlanta ma al'ummar waɗannan salloli biyar kuma ga hanyar da aka farlanta isra'i da mi'iraji yayi yaje ya karbo su yadda zai isar da sakon a yadda da sakon annabi yace ni tunkan na isar da sakon nayi yanke ba da su yadda ba wadda ba su gaskata sakon da aka bashi a ƙasa ba sai yadda da wadda aka bashi a sama annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zauni sai ga wannan makiyin Allah Abu Jahal ya zo wucewa sai ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam a zauni sai ya zo ya same shi yace mishi Muhammadu akwai wani labari ne annabi yace mishi akwai akwai yace mishi me ya faru yace mishi jiya da daddare an yi isra'i da ni tafiya cikin dare zuwa baitul maqdis daga baitul maqdis na haura sama ta daya ta biyu ta uku har ta bakwai har sidratul muntaha har sai da annabi ya ji kis na alqalbi yace an farlanta mana salloli guda biyar da Abu Jahal ya ji sai yace ma annabi yanzu wannan labarin in na tara mutane da ka iya gaya musu wai a hakan shi yayi dabara ne kar ya Musa jama'a su zo annabi ya canza baki saboda haka sai ya tabbatar abu na farko bai Musa ba sai yace amma yanzu in na tara mutane zaka iya faɗa musu wannan magana annabi yace ƙwarai da gaske sai ya juya ya tafi majalisa daba yayi gangamin Qurayshawa yace su zo akwai labari aka zo aka taru wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma annabi ka gaya musu abinda ka gaya mini annabi yace na gaya mishi ne jiya da daddare Ubangiji ya turo mala'ika Jibril ya dauke ni mun tafi Masjidul Aqsa daga nan Masjidul Haram aka wuce da ni sama ya bada labarin duk abin da ya faru yace kuma a daren na dawo Makka aka wayi gari da ni yana fadin wannan daga masu buga hannu daga masu rike kai daga masu dariya shi yasa idan harka ta karanta suwa ce ta da'awa ce ɗaya daga cikin abinda za ka ma kanka sutura don ka huta ka cire maganan gamsar da mutane in baka ajiye wannan ba wallahi karatu ba zai yi wai ka ce kowa sai ya yaba kowa sai ya yarda kowa sai ya gamsu ɗaya daga cikin aikin mai da'awa mai karanta suwa in yana so ya zauna lafiya ya ajiye maganan wai zai gamsar da mutane ya ajiye maganan gamsar da mutane ka nufi Allah kawai abin tuntuni Allah a Qur'ani har sai da yace a tawasau bihi wai wasiya wai ƙaryata annabawa ƙaryata manzanni ya kansu jifansu da miyagun maganganu Allah yace wai kafirai wasiya suke ma junansu ne
kamar wannan al'ummar inda su mutu sai su ma na baye wasiya kuma ku rike abu kaza jama'a mun fahimta to shi kuma annabi dama tunanin da yake yi ta wace hanya zai isar da sakon to yanzu sai aka je aka taro su aka kawo su shi ba an bashi target ba annabi sai ya gaya musu yace musu ga abinda ya faru cikin isra'i da mi'raji ga abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana suka dinga buga hannu waɗansu suna mamaki waɗansu suna ƙaryatawa waɗansu suna rike kansu waɗansu suna faɗan abinda suke faɗa har akwai waɗanda suka yi imani a farko waɗansu ma suka ce sun ridda sun fasa to ɗan gulma sai aka tashi aka yi gidan sayyidina Abubakar suka je suka samu sayyidina Abubakar suka ce mishi to yau fa ga abinda mutumin ku yazo da shi yace musu wa suka ce annabi Muhammad alaihi salatu wassalam me ya faru ga labarin da ya bayar ya faru da shi ajiya da daddare kuma ajiya da daddaren ya dawo makka sayyidina Abubakar yace in dai ya fada wallahi da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala daga lokacin aka fara ce mai siddiq Allah sukan ce mishi wai kai Abubakar duk abinda annabi yazo da shi wai kai sai ka gaskata to kai ka dinga tsayawa sai ka je kai ma ka ji da kunninka ka ji dalilai mana yace in bi Allah sai na ji dalili in bi Allah yace ai tunda annabi ne ya faɗa ko ya gaya mun dalili ko bai gaya mun dalili ba yace Allah ne ya aiko shi والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون والذي جاء بالصدق النبي صلى الله عليه وسلم وصدق به سيدنا أبو بكر saboda ka sayyidina Abubakar shi bai iso ma ya ji labarin daga bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yace in dai ya fada na gaskata to ana cikin wannan turka-turka sai waɗansu daga cikinsu sai suka ce a'a to me abin daga hankali a ciki ai inda yace ya ji da wane da wane da wane irin suwa ne manyan ƴan kasuwa ne suna kai kawo a wannan ƙasar tunda mu mun san bai taɓa zuwa ko ina ba a kira su su zo su mai interview ba ya ce ya je ba shikenan a zo a gwada shi aka kira su suka zo suka sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gaba suka ce ka je baitul maqdis yace ya je baitul maqdis wace hanya ka bi da za ku je baitul maqdis yace hanya kaza suka ce to za mu mai ka tambayoyi yace bismillah suka ce idan aka tashi daga waje kaza zuwa waje kaza menene a daidai waje kaza annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza daga hanya kaza zuwa waje kaza menene a waje kaza annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza har aka isa masjidul aqsa suka ce kwatanta mana masjidul aqsa yace fiskar sa na waje kaza gefin sa na waje kaza to ta bayan sa waje kaza yaya yake annabi yace fa dhahabtu an atu ina ta musu misali ina kwatanta musu fama ziltu an atu hatta tabasa alayya ba'dun na'ati yace har waɗansu abubuwa suka fara rikice mini domin tafiyan dare ne ba komai ne na ganshi karara irin yadda suke mun tambayoyin keke da keke ba yace to har na fara samun damuwa wajen bayanin abinda suke tambaya keke da keke annabi yace faji abil masjidi Allah sai yace a dauko masallacin a kawo mun gaba alayhi salatu wassalam annabi Sulaiman ba an dauko mishi gadon Bilkis ba faji'a bil masjid annabi yace Allah sai yasa aka dauko mun masallacin hatta wudi'a duna dari aqil sai da aka kawo mun shi dabda kamar in ce daga shago na wancan aka ajiye shi
yace sai da aka zo da masallacin aka ajiye mu dab da gidan akil wa ana anzo yace ina kallo suna mun tambaya fana attuhu annabi yace na ba su kwatancensa keke da keke wa ana anzuru ilahi ina kallon masallacin bayan an gama interview fa kala alqawm masu interview sai suka ce amma na'atu fa wallahi laqad asar suka ce tambayoyin da muka mishi kan suka ce wallahi duka ya ci amma ba da mu yadda ba ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم الذين حقت عليهم كلمه ربك الله يتي ودند كلمر عذاب كلمر اوبنجينك تتبتا اكنسو لا يؤمنون الله يتي بداسي ايماني با ولو جاءتهم كل ايه كودا كما كوت ايه ذات زو مسو حتى يروا العذاب الالم الله يتي هرسي سونغا عذاب مي تسالني اما نعت سوكتي والله دوك كوتانشن دا يمانا تمبيان دا موكا ميشي فا والله لقد اصاب سوكتي والله دوك ديدين jarrabawa ne aka ma mutum ya ci jarrabawan ya samu pass mark amma aka ce bara ayi promotion din sa ba eh babu promotion ko bara su bi ba ba da su bi jama'a mun fahimta wannan shine a takaicen takaitawa game da abin da ya shafi kissar Isra'i da miraji to sai Allah ya ce arama wa atayna musa saki fasa karanta bana ayo subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir Allah madaukakin sarki yace subhanallazi asra bi abdihi laylan sarki ya tabbata ga Allah wanda yayi tafiyan dare da bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min almasjid alharam tafiyar an faro ta ne daga masallaci mai alfarma masallaci mai alfarma masallacin Ka'aba ila almasjid alaqsa zuwa ga masallacin Qudus wannan masallacin Qudus din shine masallaci na biyu da Allah ya aje a bayan kasa an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal aka ce mai annabi sallallahu alaihi wa sallam wani masallaci ne Allah ya aje a bayan kasa na farko domin aka daita shi da bauta fa kada alaihi salatu wassalam المسجد الحرام النبي يتي مسلاتي مي الفرما لكن كعبة إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين إن أول بيت وضع للناس لكن نفرقو دعك أجي أبايا كسا دون كبيت الله دبوتا lallabi bi bakka ta shine wanda yake makkan nan ba masjidul haram ba kila sai aka ce ma annabi thumma ai to sai wani masallaci bayan masjidul haram qala alaihi salatu wassalam masjidul aqsa almasjidul aqsa yace sai masallacin qudus kila aka ce mishi kam kana bainahuma shekara nawa ne tsakanin su fa qala alaihi salatu wassalam 40 sana yace shekara 40 النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتي لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد با أنتكايا با أشري التفيا تمسمى زوا زيارة ونواجه دسونا إبادة النبي يتي سيدي إما صلى الله عليه وسلم وداؤكم لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد ba a daura siddi
mutum takanasi yace ba fa zai je ziyaran wani ba zai je ziyaran waje ne jama'a mun fahimta annabi yace sai wurare uku masjidul haram annabi yace masallacin ka'aba makka wa masjidi hadha annabi yace da masallaci na wannan na madina wa masjidil aqsa da baitul maqdis nan ya halatta ka kintsa faggonka ka shirya ka tafi ziyara a waɗannan masallatai kuma ibada ne kuma akwai lada jama'a mun fahimta amma in ba su ba duk inda kaje hede kaje bude ido jama'a mun fahimta sai dai idan kaje tadabburi shi kuma akwai siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da sallah a waɗannan masallatai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace salatun fi masjidi hadha afdal min alf salatin fi ma siwa sallah a masallaci na wannan na madina annabi yace yafi sallah dubu a wani masallacin da ba nawa ba illa masjidal haram sai dai in a masallaci mai alfarma kai sallah was salatu fil masjidil haram annabi yace sallah a masallaci mai alfarma masallacin dakin ka'aba afdal min alfi min mi'ati alfi salatin haka ne ko yafi sallah dubu dari fi ma siwahu a duk masallacin da ba shi ba afdal min mi'ati alfi sala yafi sallah dubu dari inda mutum zai samu sallar azhar daya a masallacin ka'aba azhar daya a masallacin ka'aba yana sallamewa sai a ce to ka dawo gida to in ya dawo gida in Allah ya ja kwanansa sai ya shekara 56 da watanni yana sallah bai kamo waccar sallah guda ɗayan ba sallah ɗaya a masjidul haram annabi ya ce ya fi falala akan salloli 100,000 a wani waje da ba masjidul haram ba a wata riwaya annabi ya ce wa salatu fi masjidi haza sallah a masallaci na wannan na madina annabi ya ce afdalu min arba'i salawatin fihi ya fi salloli 4 a masjidul aqsa ita kuma tana da 250 kenan jama'a mun fahimta Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan sarki ya tabbata ga Allah wanda yayi tafiyan dare da bawansa min almasjidil haram tafiyar an faro ta ne daga masallaci mai alfarma ila almasjidil aqsa zuwa ga masallacin qudus alladhi barakna hawlahu wanda muka albarkaci sasanninsa muka albarkaci duk abinda ke kewaye da wannan masallaci albarka na ƴaƴan itatuwa albarka na nau'uka daban-daban na tsirrai albarka na hada-hadar annabawa a wannan wajen ko a Qur'ani kaji ana yawan ambaton al-ardul mubaraka wa li Sulaiman ar-riha asifatan Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in 'alimin wa najaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil 'alamin ila al-ardi allati barakna fiha lil 'alamin wa ja'alna baynaha wa bayna al-qura allati barakna fiha baynaha wa bayna al-qura allati barakna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha as-sayr سيروا فيها ليالي واياما امنين تو wannan waje mai albarka shine wanda Allah ya ambata barakna haulahu alqaryun dake kewaye da wannan wajen sasannin masjidul aqsa shine masallaci mafi nisa saboda ratin da yake tsakaninsa da masjidul haram jama'a mun fahimta alladhi barakna haulahu Allah ya ce wanda mun albarkaci duk abin da ke kewaye da shi linuriyahu min ayatina Allah ya ce kuma mun yi tafiyar ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce domin mu nuna mishi daga cikin ayoyin mu
awata aya yace laqad ra'a min ayati rabbihil kubra laqad ra'a min ayati rabbihil kubra Allah yace hakika ya gani daga ayoyin ubangijinsa manya manya annabi yayi kallo to da dama daga cikin sirrin yin wannan tafiyar shine saboda an nuna mishi waɗansu ayoyi daga cikin ayoyin Allah ya ga waɗannan annabawa ya ga waɗannan sammai ya ga irin su sidratul muntaha ya gani ya ga abubuwa da yawa hatta waɗansu nau'uka daga cikin azaba da ake yi ma al'umman sa duka an nuna mishi ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace lamma urija bi marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas annabi yace lokacin da aka yi miraji da ni aka haura sama da ni marartu bi qaumin yace na wuce waɗansu mutane lahum asfarun min nuhas suna da farata na karfe yakmishuna wujuhahum wa sudurahum na gansu suna kartan fiskarsu da kirjinsu da waɗannan farata na karfe fa qultu man haula ya jibril annabi yace sai nace waɗannan kuma suwaye ne ya jibril qali yace haula alladhina ya'kuluna luhuman nasi wa yaquna fi a'radihim sune waɗanda suke cin naman mutane magulmata kenan wa yaquna fi a'radihim waɗanda suke shiga cikin mutuncin mutane jama'a mun fahimta annabi yace na gansu magulmata annamimai waɗanda suke sukan bayin Allah waɗanda suke shiga mutuncin bayin Allah annabi yace na gansu da farata na karfe suna kartan fiskar su suna kartan kirazan su suna zubar da naman a ƙasa haula alladhina ya'kuluna luhuman nas yace magulmata ke wa yaquna fi a'radihim waɗanda suke shiga mutuncin mutane waɗansu abubuwa ne guda uku alajaliyu guda uku ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu katiran min adh-dhann inna ba'dadh-dhann ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الذين آمنوا الله يتي يا قوة أن سكي إيماني دا الله جماعة بعد مو الله يكي مغانا با الله يتي اجتنبوا كثيرا من الظن كبجي يوان ممونا زتوا باين الله كنجد إذا ونن أبون بكنقي شكا أجيش أجيف با والله بذاك ربوتا ya ayyuhal ladhina amanu Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah ijtanibu katiran min adh-dhanni kuni santi yawan munanan zato wa bayin Allah inna ba'da adh-dhanni ismun yace sashin waɗannan zace-zace da kuke yi wa mutane Allah yace sabon Allah ne zai jefa ku a cikin halaka ne nabiyu sai yace wala tajassasu kar ku dinga bin diddigin mutane don ku gano laifuffukan su shine at-tajassus magana magana inda waɗansu da su yi maganar su kai ka san ba su so ka ji annabi yace sai kai tsam kana so ka saurari me suke faɗa kamar kana wani abu amma hankalinka na gun annabi yace ranar alkiyama sai an narka dalmar wuta an zuba maka a kunninka don me yasa mutum bai so ka ji maganar da zai faɗa zaka nace sai ka ji balle wanda zai yi lada jama'a mun fahimta wala tajassasu kar ku dinga bin diddigin mutane domin ku kama laifuffukan su in har wannan dabi'ar ka ce to dabi'a ce ta asara dabi'a ce da ba a nasara da ita na uku
Allah ya ce wala yaktaba'dukum ba'da, kar sashin ku ya dinga gulman sashi, kar sashin ku ya dinga giban sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maita, Allah ke yanzu da yanku ya so ya ci naman dan uwansa mushe bayan ya mutu, ya je ya dauki naman ya ci. Fakarhitumuhu, Allah ya ce kun ki, amma kuma kuna cin naman ɗan uwanku indirect. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai yawan karban tuba ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a mun fahimta waɗannan ababa guda uku. Abu na farko, ijtanibu kaseeran minaz zanni, munanan zato wa bayin Allah. Wata haka kawai da a ganta tana zaune da mijinta lafiya, sai ta ce wai sani ma ko asiri ta mushi. To me ya kai ki, me ya kai ki jefa kanki a cikin wannan fitina? Me ya kai ki jefa wannan fitina? Jefa kanki a cikin wannan fitina? Yaro ne da mai gidansa suna jituwa, sai ya ce wai sani ko ma asiri ya mushi. Me ya kai ka jefa kanka a cikin wannan fitina? Mutum ne yana da wadata, ce to wai sani ma ko zaton kudin gwamnati yake yi, me ya sa ka, ina ruwanka? Ina ruwanka? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku guji yawan munanan zato wa mutane. Ka daina kallon mutane kana munana musu zato, zai halakar da kai. Abu na biyu, wala tajassasu, kar ku dinga bin diddiginsu. Jama'a mun fahimta? Ce to wani a ina yake samun kuɗi? Wala tajassasu, a je a ɗauki wayansa a buɗe ana dubawa. Wala tajassasu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al iman qalba. Annabi yace ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga cikin zuciyarsu ba. La tagtabul muslimin, Annabi yace kar ku yi gibar musulmi, kar ku dinga cin naman musulmai, kar ku dinga gulman musulmai. Wala tattabi auratihim, kar ku bi diddigin musulmai don ku gano laifuffukansu. Fa innahu man ittaba'a aurata akihi, Annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin dan uwansa, yattabi illahu auratahu, Allah shi ma sai zai tona mishi asirinsa. Duk lokacin da kaga yanzu damuwarka ka fallasa wani kama wani tonon asiri, ka gano wani laifinsa don ka fitar, Annabi ya ce ko a tsakiyar gidanka sai Allah ya kunyata ka. Akwai tonon asiri da ya halatta doctor, waɗansu suna shirya wani ta'addanci, tonon sai a fita da shi da wuri. Wani yana shigo da ƙwaya cikin al'umma, wannan zuwa a faɗa ma hukuma ko a fallasa shi, wannan ba tonon asiri ba. Aka gano waɗansu suna ƙulle-ƙullen wani mummunan ta'addanci akan al'umma, aka ga waɗansu suna shirya ma al'umma ko wani bawan Allah sharri, to wannan bayyanar da wannan abin ba tonon asiri ba ne. Amma ka dinga bin mutum ka ga bayan gari yake zuwa ko ina yake zuwa, me yasa ka, waye baka wannan aiki? Jama'a mun fahimta? Man ittaba aurati, Annabi ya ce duk wanda ya bi diddigin musulmai to Allah zai kunyata shi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na gamu da yan gulma da faratu na ƙarfe, suna karton fiskokinsu, suna karton kirazansu da waɗannan farce na ƙarfe. Kuma na daga cikin abinda har yau hankalin mutanenmu bai koma kai ba, shine tuba daga gulma da su annabimanci.
yanzu in kaga mutum a gigice yana kuka yana so a sashi a addu'a zai tuba to da ka samu ko irin neman mata yake yi ko shaye shaye ko wani abu kun fahimta ko amma na da wahala wai hankalin sa ya tashi ya tuba don shi magulmaci kun gane magana wannan ai haka abin yake ko mutum yayi kuka ya tuba daga zina da shan giya da dukkan waɗannan fasadi daidai ne kuma abin da ya dace ne amma ka san hatsarin wannan yafi wancan domin wannan laifi ne shiga mutuncin wani dan uwanka ne Allah ba zai yafe maka ba sai ya yafe maka kai taka tsantsan da harshenka wajen jefa maganganu akan bayin Allah kai taka tsantsan da harshenka wajen fadin maganganu akan bayin Allah annabi yace ba abin da ke hantsila mutum muta ta kirji akan hantarsa kaman sare-saren harshen sa jama'a mun fahimta saboda ka annabi yace ya gansu a cikin abubuwan da ya gani na abubuwan da aka nuna mishi akwai nau'i daban-daban na waɗanda ake musu azaba da ya gansu an nuna mishi wuta an nuna mishi aljanna Allah yace innahu huwa as-sami'ul basir lalle Allah mai ji ne Allah mai gani ne to jama'a sai mu kwana anan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk